abubuwa da yawa ya faru wanda ya ƙara tafiyar mu ta gomashi da kuma ƙarfi. To zarata 'yan gwagwarmaya a Hokum sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Yau muna 26 ga watan 5 shekara ta 2025 sunana Kaltum Alimbaji Tami. Matasa 'yan gwagwarmaya ina so in ja hankalinku. Ina so in ja hankalinku. Wannan faɗakarwa ce. Amma ita faɗakarwar ku duba ta tukunna, ku ɗora ta a sikeli. In kun ga da abin ɗauka a jiki ku ɗauka, in kun ga babu abin ɗauka kar ku jefar, ku ajiye a gefe. In shekaru suka ja muku, wataƙila ko za ku neme ta muku amfani. Kun san ni a koda yaushe ina cewa duk mutumin da zai min adalci kar ku yarda da abin da nake faɗa. Amma ko ku zuba ido ko ku yi bincike ko ku ɗora a sikeli in kun ga da abin da za ku amfana ku ɗauka. Kun ga ba abin da za ku amfana, ku ajiye a gefe, kar ku jefar. Wataran wataƙila zai muku amfani. In bai muku ba zai wa 'ya'yanku. Babu shakku matasa 'yan gwagwarmaya mun san yanzu a halin da tafiyar mu take. Tafiyar mu ta ɗauki sabon salo. Waɗanda ba mu yi tsammani ba a tafiyar nan yau sun shigo ta. Wani sa'in za ka ga wani abin ba ka son sa, to amma fa yake yana zame maka alheri. Wani abin kuma kana son sa yana zame maka sharri. Asa takrahu shay'an huwa khairan lakum, asa tuhibbu shay'an huwa sharran lakum. A gaskiya godiya nake so ne wa 'yan uwana na jini. Ba ku taɓa ji na ce 'yan uwana na jini ba. 'Yan uwana na jini wanda DNA ɗina da nasu na family ɗinmu ɗaya su ne zan wa godiya. Saboda kamar akwai wanda shekarun suka ja. Akwai 'yan shekara 97. To amma duk da haka technology ya mamaye su. Domin kace ɗan shekara 98 yana zaune a ƙauye bai san makirci na technology da ake za a iya haɗawa, ba za ka yadda ba. To daga ciki yau ina so ne wa 'yan uwana godiya waɗanda suka zaburar da ni da kuma ɗaure min gindi a wannan gwagwarmaya da nake yi. Da kuma matasa da ake wa addu'a dare da rana. Saboda duk wanda ya san tunaninmu na Hausawa da kuma yadda irin tamu ta Hausawa da kuma riƙon addini irin namu na Hausawa, ba abu ne mai sauƙi za a kai wa ɗan shekara 97 ya ji 'yar uwarsa tana cewa ta fice ko daga musulunci ko kar a yi sallah. Ya karɓi abin da murmushi da dariya ba. To a gaskiya abin da ya faru kenan a kaina da kuma dangina. Domin kamar yadda kuka sani ni ce ƙarama. Kuma kowa da kuka gani da irin ƙoƙari da zai yi yana da 'yan uwa wanda suke ƙaunarsa, wanda suke son sa. To amma a wannan abu da ya faru tafiyar nan da ta canja sai na ga alheri ne. Akwai waɗansu waɗanda ba 'yan uwa ba ma sun shigo tafiyar nan albarkacin abin da ya faru. To jan hankali nake so in muku matasa. Ku sani duk abin da kuka ga a duniya ka yi achievement ɗinsa to akwai ƙalubale. Kuma idan kana kan gaskiya za fa a yaƙe ka. Amma ka sani ka riƙe gaskiya. Kuma kai ɗan gwagwarmaya ka riƙe hujja. Kar ka ji tsoro, kar ka yi munafurci, kar ka yi kwaɗayi, kar ka nemi suna. Domin duk wannan zai iya rushe maka tafiya a lokaci kaɗan. Wannan godiya ce 'yar ƙarama zan yi wa matasa
saboda yawan matasa da ku shigo tafiyar. Ɗazu muka ɗora abin ya ban mamaki. Da muke magana in aka ɗora a awa ɗaya a ce mutum 100 kaza, in sai dai a ce 1000 kaza sun kalla. To wani abin ya ƙara zaburar da ni, ya ƙara ƙarfafa mini gwiwa. Amma akwai jan hankali da zan yi muku. Idan kana gwagwarmaya ba ka tsoro. Idan kana gwagwarmaya ba ka yadda. Inuwarku da kuke tafiya, inuwarku kar ku amince da ita. Inuwarku kar ku amince da ita. Kar ku yadda da kowa. Kar ku amince da kowa. Yadda a gun ɗan gwagwarmaya hatsari ce. Kar ka ce wane tare muke. Kar ka ce na san wane. Saboda wannan tafiyar tamu za mu ga abubuwa daban-daban. Kamar na yaudara, kamar na rarrashi, kamar na ƙazafi, kamar na ƙarya, kamar na ɓata suna. Wannan abin ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Ita fa gwagwarmaya sai da taki. Gwagwarmaya kamar gona ce. Duk irin aikin da kake a gonarka in ba ka sa taki, amfaninka baya kyau. To duk wani abu da zai shigo ai a takin ko zagi ko ƙazafi ko ƙarya, in dai ba a laifi muka yi na gaskiya ba, shine kawai zai ruguje mana tafiya. Amma in akan gaskiyarmu ne, a zage mu, ai mana ƙazafi, a ɓata mana suna, wannan taki ne. Ku karɓi abin a positive ba negative ba. Ku karɓi abin a alheri ba a mugunta ba. Babu mutumin da zai iya zama wani abu da ike fata ya cimma sai ya sha wuya. Ku ga wanda suke wurin fanfalaki. Wannan ya taho ya danƙa wannan, wannan ya taho ya danƙa wannan har a je gaci. To haka tafiyarmu take. A tafiyar nan babu gajiya, babu kwaɗayi, babu tsoro, babu ƙarya, babu munafurci, babu yadda. Masoyinka na yau gobe zai iya juyawa maƙiyinka. Aiki ne na kuɗi. Za a iya sayan ka ko sayan waninka ya sayar da kai. Kuɗi yana canja mutum. Kar ku ji tsoro abin da kuke faɗa, ku ji tsoron ai za a yi yanka. Ku faɗa. Kai ya waye. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗe shi. In kuka san zai amfana da al'ummarku, ko da za a yi duk abin da za a yi, kar ku ji tsoro, ku ci gaba da yi. Wannan ɗan jan hankalin nake so ne muku. Ku amince da abin da kuke za ku yi achievement ɗin abin. Ku zama kuna da imani. Ku zama kuna da imani a abin da kuke. Kar ku gaji, kar ku sare. Kar ku ce to ai yaushe. A'a. Shekaru kawai 20 da ya wuce. Idan aka ce za a zo a kwafe malami Bafulatani a ci ubansa al'ada waje, mutum ko yana shan giyar wake ba zai yadda ba. Saboda muna da ladabi, muna da biyayya, muna girmama malamai. Shi yasa har muka shiga cikin koma ta azzalumai waɗanda ba malaman ba ne, malin ne. 'Yanci da ceto, 'yanci da addini. To wannan nake so in ja hankalinku matasa, matasa, matasa. Ku sani ku ne zuciyar wannan al'umma. Matasa, ku sani ku ne kamadani, ku ne gwafa, ku ne jigo na al'ummarku ta Hausa. A wannan tafiyar tamu za a iya kashe mu. Idan muka mutu a tsaye gyam muna murmushi, na baya za su yi sha'awa su zo su kokkoye mu. Ku sani, ya zamanto darajarmu ita ce ƙarfinmu, mutuncinmu,
shine garkuwarmu, rashin tsoronmu shine karɓo ƙasarmu. Ku sani ƙasarmu tana hannun Fulani. Ƙasarmu tana hannun Fulani. Ƙasarmu tana hannun Fulani. Mai unguwa Bafulatani, Dagaci Bafulatani, Hakimi Bafulatani, Sarkin Yanka Bafulatani. Yawancin ku duk ba ku san me ake nufi da Sarkin Yanka ba. Sarkin Yanka da ake faɗa yanka Hausawa ike. Tutar da kuke ji tsimma ne na goge jinin Bahaushe in an yanka shi. Lokacin da ɗan Fodiyo ike ba su waɗannan wuƙaƙen, ai ce ake ce tuta ba tuta ba ce wuƙar yanka ike ba su. Ba ku ji ana sarki mai wuƙar yanka, ai yanka maƙogaran Hausawa. Lokacin nan ya ba su wannan wuƙar da tsimman da suke kira tuta suka canja suna, ƙarya suke. Sarki Bafulatani da la'asar zai zo i zauna a kan kujera ta katako, a ɗauko zaratan Hausawa masu jini a jika a jera a gabansa ika yanka su, ko kuma aika fiɗe su ana yankewa gabansu. Ba marena ba fa, gaban ake yankewa gaba ɗaya. Mai nisan kwana ikai mara nisan kwana nan i mutu. To ku sani ƙasar abin da isa ta je hannun waɗannan mutanen Fulani kenan. Kakanninku aka kashe, kakanninku aka yanka, sarakunanku aka ci amana, malamanku aka sammata. Za a ce a zo a yi karatun Alƙur'ani. Bahaushe da son addini da yadda. Za su zo malamai za a yi karatu sai a rufe masallaci, a kama su da sara da adda, a datse tsintsiyar hannu, a datse kafaɗa, mutum da ransa za a yi gunduwa-gunduwa da shi. Inda kuka san ice haka ake gunduwa-gunduwa da naman Hausawa, a ɗaure a je a zuba wa karnukan Fulani. To me abin tsoro? Ba a yi wa kakanninmu ba? Yau ba ga mu ba? Ai ko ana muzuru ana shaho, zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi. Saboda haka ku san nauyin da ike kanku. Wannan aikin naku ne ku matasa, ba na kowa ba ne. Aikin naku ne ku matasa. Ku ne za ku karɓo ƙasar, ku kori waɗannan wanda suka ci mutuncin kakanninku da sarakunanku da malamanku, suka ci mutuncin tarihinku da al'adunku, suka ɓata tarihinku, suka ƙirƙiro tarihi na ƙarya. Ku ne. A lokacin da ake yanka Hausawa, matasa ne suke yanka su, matasan Fulani ne suke yanka. Matasan Fulani suke kamowa matasan Hausawa. Matasan Fulani suke yanka matasan Hausawa. Saboda haka ƙwarya ta bi ƙwarya. Al'ain bil'ain, as-sin bis-sin. A yanzu suwa suke kashe ku? Matasan Fulani ne, yara ne ƙananu, na shekara 25, 18, wasu ma 15. Mu ba mu da su, muna da su. Kuma ina da hope, ina da yaƙin wannan abin zai afku, za ku ɗauki fansa. Kun san me isa? Har a fito a ce, ai wannan matar kafira ce, ku yi rubutu ku ce ko ma tsirara take tafi muna son kayanmu, ai aiki ya yi kyau. Wannan shine babban galaba da muka ci a wannan gwagwarmayar, 'yanta ƙwaƙwalwar Bahaushe. Ƙwaƙwalenmu mun zama 'ya'yaye. Yau Bafulatani ba zai bautar da mu da addinin Fodiyanci ba. Yawancin Hausawa gaba ɗaya mun koma addininmu na Musulunci wanda manzo ya kawo. Mun fice daga addinin ƙarmatanci. Shekara 200 aka yi ana ja'irci.
da sunan addini. Ba kuma addinin ba ne, ƙarya ce, an mulke mu da addini. Waɗanda ba su yarda ba aka kakkashe su. Waɗanda suka san ƙarya ce addinin da ɗan fodiyo ike ce addini, addini, ba addini ba ne, fasikanci ne, shirk ne, neman ƙasa ne, neman gindin zama ne, amma da addini. Ba da makami ba ‘yan uwana, wannan jihad da kuke cewa ba fa yaƙi aka yi da makami ba, ƙarya ne. An yaƙe kakanninmu da ƙwaƙwalwa, ni dai nawa kakannin ba su yaƙu ba, yasa aka yanka su, yankan rago aka yi musu. Alcida yankan rago suka yi mar, amma fa shi ma ya yi ɓarna, sun sammace shi. Don haka yanzu jikarsa yanzu ba za ta taɓa bari Fulani su sammace ta ba. Ai a na gaba kan ga zurfin ruwa, yasa nake zaburar da ku. Kar wani ice ai wallahi musulmi ɗan uwan musulmi, na'am, in an zo sahu na sallah. Idan da Bafulatani a kusa da kai kana sallar kana waiwaye, ya ɗauko wuƙa kafin ya nitsa maka nitsawa shege, farɗe shi. Haka Allah ya ce, ka kare kanka, ka kare ranka, ka kare dukiyarka. Ku kiyaye zancen ƙungiya. Ahir, ko da wasa, kar ku yadda a yaudare ku da ƙungiya. Domin shirin da suke a ƙungiya, shiri ne wanda ba dan na warware shi ba, da za su yi mana wannan ja'ircin. Zan ɗan bar ku wani ma tattauna, saka mute don mu ƙaru da odiyoyi. To amma dai jan hankalin da zan muku, Abba Halliru Bafulatani ne uwa da uba. Kun san 'yan binciken ƙwaƙwaf. Mun samu hoton bidiyo ɗin Abba Halliru da hularsa ta Fulani, mun ɗora. Da fitowa muka yi muka ce Bafulatani ne, a ce kowa ma ina fulatantar da shi. Ba na fulatantar da kowa. Akwai mutanen da muke gurza da su. Ban taɓa fulatantar da su ba. Sai dai in faɗa ikama za mu yi. Ni kuma haka nake, tsakanin harshe da haƙori ma ne. Ni kura ce da 'ya'yana nake wasa, da 'ya'yana nake faɗa. In faɗan ya zo mu yi abinmu, in wasa ya zo mu yi abinmu. Amma kuma wanda ya shiga tsakaninmu, sai mu mirkitsa shege. Saboda haka ina son ka, in kai laifi ba zan faɗa, ba zai hana ni in ce ka yi laifi ba. In ina ƙin ka in kai adalci, ba zai hana ni in ce a'a wani ba haka ya faɗa ba, adalci, akwai mar adalci. Abba Halliru ɗan uwa ne na Bello Matawalle na jini. Bello Matawalle, ƙaramin minista. Akwai wani bidiyon ma zan daɗa ɗora muku shi gobe. Jibi ma akwai abin da zan ɗora muku. In kuna gwagwarmaya sai kun nemi hujjoji da dalili, za ku ruguza Fulani ku rusa su. Kar ku yi magana da baka kawai, ya zama akwai hujja. Na gode.